A cikin wani gidan abinci, mutane suna yawan lura da wani bawan Allah talaka wanda yake shigowa yana amfani da damar cunkoson mutane, yana cin abinci sannan ya fita cikin sanda a hankali ba tare da ya biya kudin abincin ba. Wata rana da safe, yayin da mutumin ke cin abincinsa, sai wani daga cikin kwastomomi ya matsa kusa da mai gidan abinci yana masa rada a kunne ya ce, "Wannan mutumin yana amfani da damar cunkoson mutane. Duk lokacin da ya shigo sai ya fita ba tare da ya biya kudin abincinsa ba." Mai gidan abincin ya yi murmushi cikin natsuwa ya ce, "Ka bar shi ya tafi yanzu, daga baya za mu tattauna." Kamar yadda ya saba, mutumin ya gama cin abincinsa ya kalli gefe da gefe, sannan ya fice cikin sanda a buɗe ta cikin cunkoson jama'a. Bayan ya fita, sai kwastomin ya tambayi mai gidan abincin cikin mamaki, "Me yasa ka bar shi ya tafi?" Sai mai gidan abincin ya ce, "Ba kai ne mutumin farko da ya lura da shi ba, kuma ba kai kaɗai ne ka fara faɗa mini hakan ba. Mutane da yawa sun sanar da ni kafin kai." Yana zama ne a wajen gidan abinci, idan ya ga kwastomomi sun taru da yawa, sai ya shigo ya ci abinci sannan ya tafi. Tun da dadewa na gano shi kuma nake yin shiru, ban hana shi ba, ban fallasa shi ba, kuma ban ci masa mutunci ba, saboda na yi imani cewa wannan cinkoso watakila yana iya zama sanadiyyar albarkan addu'arsa. Yana zama a waje yana yin addu'a don Allah ya cika gidan abincin nan da mutane, domin ya samu damar da zai shiga ya ci abinci ya tafi. Sannan kuma wani abun mamaki kuwa, shi ne gidan abinci baya samun cinkosuwa sai lokacin da ya zo. Wataƙila a cikin addu'arsa akwai wani sirri. Saboda haka, kada ka yi girman kai ko alfahari da cewa kai kaɗai ne kake ciyar da wasu. Wasu wataƙila su ne dalilin arzikin da kake rayuwa da shi. Wa ya sani? Wataƙila ana ba mu arziki ne sanadiyyar albarkar waɗanda suke da bukata a wajenmu.